Ina jin ka. Karar da na kawo ma. Akwai wani mai gidana da suke zama gida ɗaya da wannan kilina. Wannan mai abubuwan kamar mata. Na gane shi, na gane shi. Ya zo yana masa wani abubuwa da bai kamata ba. Na farko gidan haya ya haɗa ku ba haka ringa shara ba tsafta. To kai munafiki a gaban kai a gaban ka kai. A gaban da aka. Ina jin ka. Kana ji? Ya watsa mai ruwa. Ya zo ya zai si soye-soyen su na doya ya zo ya zuzzuba mai da ɓanɓorin kwai duk gashi na a kofar ɗakin sa baya gyarawa. Dalla bai. Shi ne mai laifi. Billahi allazi idan yana wanka ma leƙa shege. Yanzu abin da za a kira mun shi. A kira mun Za su zo. a kira su. Ai ni yanzu ka gan. A kira su. Wallahi sai mun tashe shi kiran nan. Wannan abin ne. Ba sai mun tashe shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai arawa mu da gayan nan. Na rantsi da Allah sai mun kan ga karfe da gayan nan. Assalamu alaikum. Dole ne. Wallahi yau wallahi kilina sai araba mu da shi. Wallahi. Wallahi sai araba mu da kilina yau. Ranka ya dade. Wallahi ranka ya dade yau kilina Allah sai araba mu da shi. Ta ya za a yi ya ringa watso min shara ya kuma ringa leƙa ni ina wanka. Ba zai yiwu ba. To don haka yau na kawo ƙara wajenka. A yi mana katanga karfe da shi. In kuma ba haka ba. Wallahi zan siya gidan gaba ɗaya duk mu rasa ni da shi. Kaji munafiki. Ayi hakuri. Kaji munafiki. Ai ɗabi'a ce ta Turawa. Ɗabi'a ce ta Turawa wannan ai. Abin da za a ji a ɗauko. Yau gashi nan ma yau. Au saboda tsabagen munafurci shi ne kai shi ne ka riga ni zuwa nan wajen saboda tsabagen munafurci to asirin ka ya tonu. Da wannan. Amma ma a nan gurin ka zo kana nan gurin faɗa. Nafiki kana ji? Wai kana leƙa shi yana wanka. Aniyar ku ta biyu. To ka ce me leka wai me haka na fuskanci kai so kake ka dora shi a hanya ka zuga shi. Mana. Me yake faruwa? Ranka ya daɗe, wannan da kake ganin shi munafikin Allah ne na ƙasan wuta. Wannan baka gan shi a wuta ba, to hayaƙi ne ya ɓoye shi yana can ƙasa. Na rasa me na tare masa a cikin gidan na. Inna lillahi. Haya yake yi, haya nake yi. Da ɓangaren matarsa daban ni ba shiga sabgarsu nake ba. In ina tuya doya matarsa ta zo ta yi min kaki. Ya turo ta ya ce ta watsar min da ruwa, ya ce wannan tsaguna guni iri-iri saboda sun ga Allah ya rafa min asiri. Mai gida bai taɓa zuwa ya cake min lokacin biyan haya ya yi an samu matsala ba. Shi ka ce an taɓa zo maka. Yawwa, so nawa? In tone za a yi so nawa? Akwai ranar da na mai cikon kuɗin haya ma a cikin gidan na. Yawwa. Dan dai butuli ne ya zama kaza ciki goge baki. Yawwa. Munafiki. Ya fitar sabgata. Saurara mu. A malam ba abin da zaka ce. Ba wani leƙon shi da yake. Yanzu zance ya riga ya zo nan gurin. Ni fa idan wannan abun naku ya kici ya kicin yawa sai a je kotu. A je kotun kawai. A je kotun. A je kotun koli. Na ga ɗayan ku ba ku da tarbiyya. A je kotun. A je kotun Din ma ba ku girmama ni ba. Bullanta Kai na billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai wallahi ƙarya ne. Wallahi. Dan Allah me haka? Allah irin wannan abun ne. Ranka ya Me dade. haka? Ko a bani ko a gaya min in siya gidan ko kuma ya tashi. Saboda gidan tsohon ka ne da zaka ce in tashi. Sai ya bar gidan. Sai na ubanka ne sai ka sa ya bar. To shi ke na tunda abin ya ja ka tura maka baki. Za a tura mu ma mu ke gaba.